family ina son wannan bidiyon ku mini share sosai. To mu dai alhamdulillah mun kira iyayenmu mun kira iyayenmu to mu saurari kuma har karshe yadda ba Allah nan suke cikin su saboda irin wannan abin shi kai zamanto dan kasa ya zamanto wallahi irin wanda ke cikin wannan hali yau in an gane shi da an bashi makami wallahi ba zai gaza duka shi ba saboda shi na wannan wanda ya bashi makami in ya taimaka mai wallahi ya mishi makamin nan cicirawar shi. Allah ya samu dace mu saurari wannan video har karshe ku tura mana shi sosai. Kun ga daga sunan kira wanda mun kai to mu dai gaskiya mu ce abin gaskiya mun kira gaskiya babu da harin shiru ake shi. Allah ya samu dace kawai. Sun ce sai safara ta samu a da muto da biki sanu baki umarta shi baya ranga gida na kware babbanci na kware abinci na kware in ba ku mai da ma yaran nan kudin su wallahi abin da zai biyo muku baya game da kudin nan wallahi wanda za ku gani wallahi sai yayi wanda kun gani tun can da ku liƙe sharikar tan kawai in ba ta ba mutane kudin su kawai wallahi yaran in ba su kudin su na rance Allah an ci amana su maganar gaskiya in dai ba ba yaran ko wallahi an ci amana su alif shidda su alif bakwai wallahi an ci amana su can ka biyo uku don ka biyo uku dai gida kakana za ku yi da su kuna sanar da duk hannun da mutum ya kwada na a gishe shi ho bai tantance wanga doka ta wanga na farena wanga dan ta'adda na wanga ba dan ta'adda na duk wanda ya kai ceton shi bi ne na zaki yadda kun ga su na duk mai mota da duk kaya kawai suke su haka su bi shi saboda sun gigi sun yi neman ceto babu wanda ya kawo ceto babu wanda ya musu magana ta kware babu yanzu na rage saura mutum 30 su ma ga su ne ya tausa su ma yalla gobe wara hakan ga sai dai ku gane ni dai na za ku gani na su yara na ƙanana masu ƙananan shekaru wallahi sun ka tai gida babu kuɗi wallahi sun ka tai gida babu kuɗi wallahi sai kun sawar za ku yi da su ku ƙara gina gidajen kwasu masu yawa inda hakan na za ku gani matasa ku bar magana hayya ku gina gidajen kwasu wanda za ku kullu su kawai shi dai na kawai abin da ya rage tun da dai wanga adalcin dama rashin adalci shi na ka wata banna cikin ƙasa shi na ga kawo ta mun taiwai kowa ya koma gehe sharika ta ɗauko su to mun ji sharika ta ɗauko su don mai mai su bukatar ku ta biya idan Allah sa na yi na kokari tare da matasa namu na nan saba wanda nake tare da su sun kaban goyon bayan igogwar maya a kamuna agaji tsawon kwana 45 to yanzu dukkan sun kanan sun bi shirenin cikin mutum 150 yanzu saurana mutum 30 ku kuna ganin hakan ga daidai na kun kai mana ku yi mana adalci ko to ba shi na ba ku sani waɗanda annan wasu sun bado alif uku can yanzu nan ga wasu su a can ana sai san musu kaddarorin su walakaice ana turo musu kuɗi suna kokarin ta yafi dan su ta nan da ta can ta ƙare kuna shi da kyau bidan su da ta nan da ta can ta ƙare yanzu saura suna can ga hannun yan kamishu kuma mai motar da ya taho da ya ce shi da mota doka su rikici saboda ba ku kawo musu agaji ba su rikice su yanke kauna sai ana wannan sai kuma kaji wannan yan uwa majalisar ɗinkin duniya ta buƙaci da a saki bazum kuma ba tare da gwamnatin Nijar ta ba da wani sharaɗi sai an mata kaza ko za an yin kaza tukwan su sake shi a sake shi kawai mutanen nan ba abin da suke so sai su haddasa mana rikici su suna can cikin wani rikici mu ma nan kokari suke irin yadda aka yi a Libya wani shugaba wani halittaccen shugaba wani wane ne irin haka suke so su ba mu da kyasa a saki bazum musamman ni kinnan da kuke gani na yau in ka ce in faɗi laihin bazum ɗaya biyu kai wallahi ban da iya faɗa ma shi amma in ka ce in faɗi ƙwaya ɗaya yau zan iya kama in ce ma ya gwada yan san mulkin da yake yi ya hiye mashi ƙaunar yan Nijar da ya ƙi yin rizanin ya ƙi yin sanin ya ce ya sauka tunda magana da ake muku har yanzu bazum bai yi sanin bai ce ya sauka ya rizanin shi ɗaya ne ni laihina da bazum ni ban ga abin da bazum ya yi ba wani sheri da ake ta'addanci wani waye ni wannan dubbai ba a kashi kotu in sha haka nan ne ya amsa wannan sai in yarda wannan bani da wannan kes din amma yau a kama da Muhammadu Isu har garin Allah ya waye sai na kama kilgalai har kai ban ma karewa ko ba zumge shi ya kama shi Nijar wasan wani rarraba kawuna wani wane ne da wani zabe kun ga yanda aka yi shi lumana da RDR canji suka ci zabe amma sai da aka tankwari aka yi wani ne aka kawo bazum to yanzu mu ban mu da kes da shi bazum da ya hau ba mu yi tamanin ma ya abin da ya yi ba masha Allah muna yi muku fatan alkhairi shugabannin mu abinda muke nema dan Allah ku tashi ku hada kan al'ummar ku
kar ku bari a farrake irin wa'annan kungiyar da ta hoto mun yi a waɗa mu bayani ne take ita ma dai shiru, amma dai duk da wannan ba mu da kyas. Mu dai abinda muke fata zaman lafiya ga al'ummar mu. Ku falka, kar a biyo mana ta ƙasa ba tare da sanin ku ba a cutar da mutane, dan amanar mutane tana tare da ku. Kun ga yadda mutane suke ba ku goyon baya, to ya kamata in talaka suka kai kukansu ba a rika jin su. Talaka nan su ne garkuwar ku, billahi al'azimu. Dan wata bindiga da wani wani ba ta tsaye da talaka, ba ta tsaye da wannan turawa. Amma talakawa ne in suka yi turawa ne suka yi yunkuru sai suka talakawa ne suna tare da ku, to ku rika shuraren su baba. Duk abin da ya hoto in aka ji ministan ka ko wani bangare aka abin na rika dan diba mana muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya bada nasara akan wannan abin da aka sa a gaba, ayyuka da za a yi na gas da wuta da komai a Niger. Kuma wannan fitina da suka yi kokarin su kawo mu yanzu ta sakin bazum yin, Allah ka kawo mafi alkhairi daga cikin su. Yan uwa kuma mu haɗu mu ga me kanmu, amma kungiya ta ENBP mu dai La famille Allah harkar layi move in na iskanci ne, harkar layi orange iskanci ne, harkar layi airtel iskanci ne. Dazu na yi wani video yana cikin shago yanzu zanin dai zan video. Wallahi yan gidan layukan nan in dai aka ci gaba a haka to wallahi lalle muna gani kuma muna ji a jikin mu ba za mu shirya da ku ba. Kamfanonin ko ba za su ci gaba da taka rawa ba za su ci gaba da cin karansuwa ba a cikin Niger. Muddin muna raye, muddin kuma muna da wayayi wa hannun mu, muna da damar yin magana, wallahi sai mun maganta. Ta yaya dan kasar na dala 20 bai da damar da za a iya yin kira cikin aminci, dan kasa zai yi mai gashi tarla 100 bai da damar da za a yi vocal, ku samu ji uku ku yanke mutane connection, ku yanke mutane rezo, kuma a ce ai shiru a kyale ku suwaye ku ba ku kafi. Afwan jama'a, da azumi na a baki na daidai gurin lokacin shan ruwa ina zagi kama ne ta yi. Duk wanda yake cikin Niger, ba wai Agadez ba, duk wanda yake cikin Niger ya sani kwanan ga guda 3 da suka wuce, na rantsi da Allah muna cikin problem connection, muna cikin problem rezo. Wani dan uwan shi abbe da lafiya yana kwance gadon asibiti yana kira domin wani dan uwan shi kame dauki na kuɗi ko taimakon wani abu, babu dama da za a iya yin haka nan. Saboda me yasa? Saboda ba ku da ingancin rezo. Wani yana bukata a taimake shi ne, abincin da zai sama cikin shi yake nema, dan uwan shi kuma ya iya taimakon shi, amma yana wani gari shi yana wani gari, sai ta wayan nan za su iya samu ya gaya mishi uzurin daga rashi har ya taimake shi. Amma rashin ingancin rezon ku ya kashe, rashin ingancin rezon ku ya karya, ya lalata. Ni kuke nufi, mi kuka da kan Niger ne? Dan Niger an ce muku shiru ta lafiya ce, an ce muku shiru da ake ana tsoron ku ne, ba komai bane, biyayya ce gare mu ga manyan mu suka ce mu yi biyayya. Mu muna kira ga manyan mu, shugabannin mu, gwamnatin CNSP, gwamnatin jihar Darme Nijeriya Abdurrahman Tani ta shiga wannan lamarin, ta duba wa'annan kamfanin guda uku, wallahi zalunci gare su. In ba su fita su bar kamfanin Niger Telecom ya aiki shi kadai. Sun cika mana unguwanni da rezo duk inda ka bi rezo a da cikin unguwa, amma ba su mana aikin da ya dace. Jihar Darme Nijeriya wanga magana muna ta ne har cikin ranmu, kuma mun tabbata kowanne dan Nijeriya na fusa kai wanga magana da muke 100% in je na kishin Niger. Rashin ingancin rezo din nan wallahi muna jin haushin shi, za a ce a cikin kasar mu da kai shi yana bata mana rai, ba mu jin daɗi. La famille ku yi mana partager video nan, ayi partager ta sosai, sun kunduma ko san yin like nan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa barkanku da wannan lokaci. Wannan abun da yake shafuwar kasashe guda uku nan, akwai waɗanda tarihi karanta shi kawai suke yi, ba su tsaya ba suka tace shi suka fahimci ko menene yake wakana a cikin waɗannan ƙasashen uku, waɗanda a can da Iran da Iraq da Kuwait wata shimfiɗa ce wadda take shimfiɗa guda. Da ka bincike su a tarihin can baya, akwai Iraku, akwai kuma Dars. Naka sai ka nemi malaman addini waɗanda suka iya tace tarihi za su tace ma waɗannan tarihan ka fahimce su, wadda zan gaya ma da wuya ko ka fahimci me ake nufi. Waɗanda ke ganin a da kamar an haɗa baki da Saudiya an zaka an yi abin da an kai kamar yadda suke gai, ba haka ba tarihin yake. Saudiya tana taimaka ma Iraki ta hanyar Kuwait a ta lokacin ana yaƙi ina da ina Iran Iraq, saboda politikin Yahudawa ita ce ta su raba waɗannan 'yan uwa musulmi. Iran Shi'a, Iraq Sunna, su kuma Kuwait sai aka bar su a haka nan. To wannan duk lokacin da aka ga dama kenan ana iya hargitsa su, dan in suna haɗe
Amurka ba za ta iya zame musu, ba za ta iya barazana ba zuwa gare su. Suna da ƙarfi kuma suna da ma'adanai masu yawa na arzikin man fetur da zinariya da sauransu. Kuskure ne ka ce ka fahimci ka je ka gani wai Saudiya ce da Saudiya, wannan kuskure ne. Yanda muke a yanzu to Saudiya lokacin yaƙin Iran Iraq da lokacin Kuwait ba haka take ba. Kana da buƙatar idan kai bincike ba tafin kai a Google ba suka baka amsa, kai bincike mai zurfi za ka fahimci ina abun yake. Karatu ne sai ka je gaban malami ya karanta da kai wannan tarihi. Shi yasa a tarihi kamar karatun hadisi ne, yana da ƙa'idodin da idan ka shige shi dahum ba za ka iya hitowa ba. Haka Saudiya ta da ba ɗaya take da Saudiya ta yanzu ba. Sannan ya kamata mutane su fahimci waɗansu abubuwa idan aka ce Saudiya. Wanda a wuri tsarkakakke su ne waɗannan garuruwa guda biyu. Sauransu ba. Makka da Madina su ne, in ba da Makka da Madina akwai mai zuwa Saudiya ne. Don haka ya kamata mu bar cakuɗa abubuwa saboda muna son mu cimma waɗansu wani guri namu, ba haka ba ne. Kowa ya san rawar da Saudiya ta taka a wancan lokacin. Kuma babu yadda za ka yi ka gyara mutane siyasar gwamnatin Iran game da addini. Ba wai idan muka ɗauko ta muka mai dota a wanga wajen namu da ke na rikicin addini aƙida, ba wai a ɗauke ta ba a haɗa ta da Amerika ko a haɗa ta da Israel. Bar wannan, ka je ka bincika haka. Ba za ka iya sanin wannan ba sai ka san ya 'yan shi'a suka rabu a wani lokaci ƙarni na 5. Banu Buwai, Banu Ubaidullahi da 'yan shi'a Isna Ashariya. Sai ka nemi malamin da ya san karatun tarihi ya tattake ma tarihin za ka fahimci wannan. Don haka ba wuri bane na wasa. Muna goyon bayan Iran saboda wasu ƙa'idodi da na faɗi a baya. Yanzu suna nan, bidiyon yana nan. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bonsoir chers tous. L'Union européenne, sans honte ni crainte, elle se réunit au sein de son assemblée de l'Union européenne pour parler de la question qui regarde que les Nigériens. La libération du président déchu, vouloir même dire sans honte ni crainte de Dieu de le ramener au niveau de son service, son fauteuil présidentiel. Il y a un certain nombre de choses qu'il faut notifier. L'Afrique, à travers l'AES, s'est rendu compte, sans l'Afrique, même pas l'Union européenne, même les États-Unis d'Amérique et toute autre puissance tremble, excepté la Russie qui n'a jamais colonisé un pays africain. Ça, c'est une réalité palpable. C'est en ce sens que nous tenons à adresser ces messages à tous ceux qui sont les suppôts de cette machine, cette initiation. Ce qui s'était passé, ou bien qui est en train de se passer actuellement entre l'Iran, les États-Unis d'Amérique et l'Israël, est une leçon pour nous. Tous les pays auprès duquel se trouvent les représentants de l'Union européenne, si toutefois quelque chose se passe, seront les premières cibles de l'AES. Ça, il faut les notifier. Vous êtes en train de vous exposer tout simplement parce que vous voulez faire plaisir au maître. Ce maître-là qui est incapable d'atteindre ses objectifs et incapable de pouvoir même subvenir à ses besoins sans vous. Quand est-ce que vous allez prendre conscience? Si 3 pays s'unissent aujourd'hui et l'union de ces 3 pays fait trembler l'ensemble de l'Europe, que pensez-vous de l'ensemble de l'Afrique occidentale française, l'AOF et d'ailleurs l'ensemble des pays africains colonisés par la France? C'est pour vous dire, il est important aujourd'hui d'obliger l'ensemble des ambassadeurs des pays
ressortissants du continent européen qu'ils ont le devoir d'être écoutés par les ministres des Affaires étrangères de la Confédération de l'AES, soit ils reviennent sur leur position, soit qu'ils deviennent des personas non grata. On ne peut pas continuer à faire une diplomatie avec des ennemis qui, au sein peut-être, certainement, le plus souvent, de leur service de représentation, leur ambassade, se trouvent des agents de renseignement et un certain nombre de choses. Cela est connu de tout le monde. Une position idoine et radicale doit être prise par la Confédération du Sahel. Nous devrons assumer nos responsabilités, faire face à l'ennemi qui ne cesse de vouloir toujours nous créer des problèmes. Si vous êtes compétent et vous êtes capable de faire quelque chose seul, allez-y le faire. Les Nigériens n'ont plus besoin de votre famille représentant Bazoum Mohamed. C'est de ça qu'il s'agit. Celui qui est prêt à vilipender et à laisser la richesse encore de son pays être exploitée à 0 franc. Vous pensez que l'Africain n'est pas éveillé? Vous pensez que l'Africain est en train de dormir aujourd'hui? Allez-y. Faire la guerre à l'Iran. C'est ce que le pays le plus puissant de l'Europe actuelle a voulu faire. La France avec sa flotte maritime. Et elle a fait demi-tour. Ce qui l'a obligé à faire demi-tour de l'Iran, c'est ce qui va l'obliger à se replier sur elle-même face à l'AES. Ce n'est plus un jeu. Le constat est très clair. Nous l'avions dit dans nos vidéos précédentes. Si toutefois, ce qu'ils envoient, les Africains, les négros de même couleur que nous, n'arrivent pas à faire leur mission, ils vont venir d'eux-mêmes. Et c'est là la phase préparatoire. Si vous pouvez sortir pendant que les crépitements des balles se font entendre lors des attaques de l'aéroport d'Uri Hamani et l'aérodrome de Tawa, c'est aujourd'hui, maintenant et tout de suite qu'il faut sortir soutenir les leaders de l'ensemble du pays et de l'ensemble de la Confédération du Sahel. Assalamu alaikum.